Adam A. Zango ya yi magana akan Sadiya Haruna kamar yadda ya wallafa a shafinsa na Instagram. Ya Allah, grant us patience to handle any situation and overcome our temper. Grant us purity of heart to see the good in others. Allahumma Amin. What I have done to deserve this love from you guys, I am speechless. Wallahi tallahi. Duk na ga sakonku masoya, na gode sosai. Ya mikhdam ya muqaddasu ya mahidi ya alwali ya mukabbir ya muqtaru ya muhallil mutaali ya masihu ya masaudu ya margamatu bi jalali ya mashaffa ya mashafu ba ai kira ba ka zo ba ya mashakkahu ku kula mu dan abin da ranku ya dauko ya mudawu ya masnunu so muke da kanku ku sauko ya bin kira da muzaffar da hannuwan ku su miko kai kadai kake tsirarwa ba abin da ba kai ba almulin ka ji ka san mai ka rufe ka sa maksusi